Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Muna roƙonka dukkanin matsatsalin fataran da taimana da baibayi, rashin abin yi, rashin abinci, ya Allah ka saukar da arzikinka a gare mu. Ya Allah mun tuba, mu masu zunubi ne a tattare da kai, ya Allah ka gafarta mana. Allah muke roƙo ya shiryatar da mu, ya shiryatar da zuri'an mu, ya shiryatar da dukkan ahali. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, ina tafa da voice ina mai taken rikicin kuɗi kashi na 20. A cikin rikicin kuɗi kashi na 20 za mu ji mabambantan abubuwa, kuma za mu ji mabambantan abarbaɗai waɗanda ya kamata mu tsaya mu ƙara kallo da idon basira. Kafin nan akwai Sidra Digital Asset. Mutane suna ta tambaya akan digital asset. Malam Abubakar Sadiq, Sidra Coin, Sidra Bank, Sidra Digital Asset. Abinda duk zan yi bayani a kai ko ya kasance na faɗa, Allah ya saka ma Malam Tijjani Amin Safwan da alkhairi. Na ji voice ɗin shi, to ya kamata kowa ya saurari voice ɗin shi gaskiya. Amma ba wani abu ne da mutane suke expecting ɗin shi no ba shi bane. Kawai abin da muke fata Allah ya saka shi ya fi alkhairin ne. Gefen Arab continent za su yi amfani da Sidra Digital Asset in different directions. Yes. Duka mutumin da ya kasance he is entitled to abin da ya mallaka, so he can twist it at any given moment. Abin da na fara haka cewa they are going to use Sidra coins in terms of exchange. Yes, akan me? Akan crude oil da suke da shi. That is to be part of the oil and gas. So dukan wani wanda ya zo zai mu'amalanci wannan coins ɗin, wannan gefen da mai wanda ya kasance suna ba da percentage of barrel a duniya. So abinda suke da bukata ka biya su da shi shine Sidra Digital Asset. So in ya kasance za a buga wannan formations din, definitely za a yi amfani da wani abu da ake kiran shi Tiki Taka. Duk da dai Tiki Takan za a buga shi ne a fanni na rikicin kuɗi, saboda tawayau za a yi. Saboda formation ne wanda kake buƙatar midfielders da ya kasance da are ball jugglers, sun iya ƙwallo sosai. Ba irin wanda ya kasance harbata mati ba. In ka kalli gefen Yahudawa, they are ready su distracting midfield din. So in ka kalli gefen Larabawa, su kuma they have the capacity of what those white people need from them. What is that? Is the oil and the gas. That's it. So me za a yi? Yanzu sai suka fara tunanin tunda su ne ya kasance a duniya ba su da mai. So me za su yi su distracting others ƙasashe da suke da wannan ɗimbin arzikin, ya kasance suna yin mashinan da za su daina amfani da mai a duniya. Shine suke ta ƙirƙiran waɗannan electric cars ɗin whatsoever dai ga su nan dai duk kun gani. So za su cire wani percentage ne na consuming ɗin mai a duniya, but dole zai kasance akwai heavy equipment da dole za su yi amfani da mai wanda is mostly needed. Dole ana bukatansu. So in Allah ya ce maki Sidarians community magarya alkhairi, to wannan is a role model for mu da muka kasance muna participating a cikin community na masu tsinkan magarya. So me ya kamata mu yi? Saboda rikicin kuɗin zai zo ya play role in to ya kasance lokacin da za a buga wannan formation ɗin na Tiki Taka, ka gane kai kuma kana da ticket ɗin kallon ƙwallon. Menene ticket ɗinka? Sidra magarya. To amma za ka iya kaiwa lokacin da za a fara buga wannan Champion League din sai ka yi haƙuri ka riƙe. Wannan shine fact. So arziki ne gaskiya. So ba wani abu bane. Saboda kamar yadda na faɗa muku a baya, har in ya kasance magarya tana da buƙata ta zama kuɗi on investment form, a yanayin yadda kuɗi yake, dole it needs times to build up. Sai ya kasance an yi regulating ɗinsu a duniya, sai ya kasance ƙasashe sun yi accepting su, sai ya kasance akwai abubuwa touches mabambanta. To haka zai ba su dama su yi reaching target ɗinsu in a nutshell time. So kada ya zama abin ɗaga hankali. Kawai na ɗan yi bayani ne, amma Malam Tijjani Aminu Safwan have said it already. So dan uwa Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai bayani na gaba, cikin rikicin kuɗi still mutane da yawa suna kallon issues akan abubuwa da suke faruwa a duniya. Wato ba wani abu bane wanda za ka same shi wai irin abin da zai baka mamaki akan matsaltsalu na rikicin kuɗi, kamar makarantar da na sharing a gidana na GCV Promoters ɗazun, da ake biyan almost 42 million naira yearly for school fees na ɗalibai. Is a British school. So what is the essence of that schools being in Nigerian? So abinda matan take faɗa, we are still uncolonized, we are decolonized. Har yanzu dai waɗannan baƙaƙen fararen fatan ba su sake mu ba, still suna tatsan abin da muke da shi as a resources. I don't think akwai private, most of the countries ɗin su in kaje akwai private, akwai ƙasashen da private school haramun ne. Like India, there are some schools which is prohibited ya kasance private. To sai kayi reaching standard ɗin government, shi ma akwai ido sosai a kai, saboda kada ka gurɓatar musu da gefen ilimin. Not like our country. No matter how little private school is in Nigeria, is far better than government school in terms of some skills of learning strategies. Kuma ba an fi su malamai bane, a'a ido ne aka fi su sawa. Saboda wannan naira 20 ɗin ko naira 50 da ake cirewa in kika late coming, akwai sa ido, akwai dubiya, akwai open days na ɗalibai. If you are not that good teachers, the man is going to, or the headmaster or the director is going to send you away, simply because it's a business center. He attract customer with his good quality of the product. What are the good quality of a product in private school? The sounded educations. So wannan sounded educations ɗin da ake samu shi yake ribatan mutane suke kai 'ya'yansu. So za ka samu the government schools, they lack all those things. Sannan akwai adadin ɗalibai a aji in private schools. So wannan ba abu ne, amma dai to be frankly speaking, ya za ka yi rijistan ɗanka 2 million sannan yearly school fees 42 million. Dan Allah, wani irin, ba mu da yanzu a ce waɗanda za su yi building waɗannan schools ɗin a ce a communityn su maybe akwai yaran talakawa that they are stranded at street doing nothing, maybe they cannot afford to be in the schools either. Akwai yaran da ba za a iya biya musu kuɗin makarantar ba ma, in za su yi communities a haɗa wannan abin. What do you think? We are Africans. So wannan rikicin kuɗin da muke ta sawa na flexi can da nan, packaging of life can da nan, ƙarya tukuru can da nan, ƙarya sala bululu can da nan, duk bai kamace mu ba. So this is the fact on rikicin kuɗi. And another side of the story, a cikin rikicin kuɗi za ka fahimci cewa Yahudawa da Nasara su mafi yawancinsu waɗannan fararen fatan macizai ne, ba su ramin kansu. Bari in baka short story akan mutane biyu a duniya wanda suka kasance they are influencers people. Akwai wani mutumi likita ne, is an Arab man, sorry na manta sunan shi wallahi. She is the first medical doctor a duniya da ya fara operations. Is the first medical doctor a duniya da ya creating antidote of illness cure. Is the first medical doctor a duniya da ya fara kera irin equipment na tiyata. You understand? And he's an Arab man. So sun zo sun karɓi abin rubututtukan littattafan da ya buga na magunguna, sun ɗauka sun yi modernizing ɗin shi, sun ture labarin shi, sun watsu shi kuma nasu a cikin jama'a. You understand? Kaji ɗaya, saboda rikicin kuɗi all the time suna so su kasance su ne a sama, they are on top. Shi yasa na gaya ma, don't ever trust them, don't ever believe in them. Na biyu, akwai Ibn Khaldun, the founding father of socialism and socialization a duniya. He is the creator of sociology. Shi ne mutumin da ya fara tabbatar ma da duniya cewa idan mutane suka haɗa as a community with a life skills idea, they can create an environment where each and every one of them za su samu abubuwan ɗaukakawa na rayuwa, kuma za su iya taimaka ma kansu to the extent of level that they can benefit from each other. Founding father of sociology. Yanzu bayan da za su yi sai suka sa shi a cikin sociology. Misali, in kana course din sai an fara baka history of Ibn Khaldun, history of Auguste Comte, history of Michael Spencer, history of gasunan da dama, Soros family. Duk za ka samu ana baka history of them. But wanda ya kasance kuma ya haɗa wannan social way of living ba kaman Ibn Khaldun.
wanda a tarihi an tabbatar da ba wani mutumi da ya creating ya wayar ma da mutane kai ya kasance ya ɗora su akan hanyar turba ta nema da in suka haɗu za su iya cimma buƙatunsu a duniya kamar Ibn Khaldun, kuma mutum ne wanda ya mutu ya bar maɗuɗin dukiya. A wannan ƙarnin an ce shi ma ba mai kuɗin shi kuma balarabe ne. But amma yanzu duk wani tactics ɗin da kake gani suna ɗauka a duniya suna amfani da idea shi ne, suna making process of living. Yanzu mu kalli Pi Network. Gabaki ɗaya Pi Network sai aka yi building community. Chindoofan me ta specializing? Ta specializing on social computing system on software engineer. Sai aka kira Pi Network da social chain. Can waye Ibn Khaldun? Nan mene social chain? Can me sociology? Way of social life of living from humans beings. Nan kuma social chain that interacts peoples to come together in order to boost and create a community of cryptocurrency that will allow them to have food on their table that can assist the daily need. Who are the daily needs? Ni da kai waɗanda muke da buƙata yau mu samu, gobe mu samu mu ci, saboda sai mun fita ne za mu nemo sannan kuma mu ci. So rikicin kuɗi yanzu me ya faru? Yanzu in ka zo Najeriya ka kalle ta in the sense that ka duba ka ga wani abu ne kake so ka ce a duniya wanda Ubangiji ta'ala bai yi ma ƙasar ka ta Najeriya albarkanta ba, amma me yasa muke da matsala akan abin? Bayan da za a ce ƙasa kamar Najeriya tana da man fetur, yanzu nawa muke siyan man fetur? How much do you buy a liter of fuel? In ka je misali wajajen Kano su Jigawa kana siyan shi 8,000 naira. In ka zo gefen Kaduna 950, 970. In ka je wajen ɗan Bumburutu 15, 1 liter of oil. Fuel is 15. God, ya kamata rikicin kuɗi. In ka tashi ka tafi kuma gefen ƙasa lardi na murabba'in kilomita yanda Allah ya shimfiɗa ƙasa a Najeriya, Moses a arewacin Najeriya, duk abin da ya riga ya shiga ƙasa da matsayin shi kai ko ba shuka ba, Allah ya blessing ɗin Najeriya with a good soil farming system. Duk yanda misali ka sha mangwaro ka wurgar, in yashi ya biyo ya rufe mangwaron za ka ga ya tsiro. Ka gane, saboda Allah ya mata albarka abubuwa mabambanta. So in ka kalli irin waɗannan abubuwan sai kasance muna da matsalan abinci a Najeriya. Ya kamata har yanzu gwamnatin bata fahimci ma what is our problems ba. Saboda ka san dalili ne har a haka za su yi ta badan su for another extra 4 years because they didn't even understand from which angle za su iya tackling issues a Najeriya. You understand? Fuel matsala, insecurity problems, food scarcity, jobless, stagnations, inflations of goods and services. Gashi nan abubuwan man is totally out of control. So how are you going to control with the large masses of Nigeria? A ce har yanzu matsalar mu tana kan abinci. Duk al'umman da ya kasance matsalar ta me za ta ci, za ka same ta ba ta tunani mai kyau. Haka aka kyale mu, haka aka bar mu. We don't even know what we are doing. Yaro zai tafi makaranta da yunwa, ka gaya min me zai je ya ɗauka. Zai tafi makaranta bai ma ƙoshi ba. Wani da safe ne baban zai fita fa ya ji ya ɗan taɓa abokin shi, kai haka na dawo gida jiya da Allah. Akwai abin da yaran nan za su ɗan, haka za a bashi a zuwa ɗan samu ƙullun kamu a dama, ba siga, ba ma ƙosai. You understand? So yaro zai tafi makaranta with what? Za ka samu he's not going to pick anything. So rikicin kuɗi sai aka shigar da shi fannin ilimi, sai aka aje mana shi. Saboda mene? In ya kasance muna cikin rikicin kuɗi, population ɗin da muke tunƙaho da shi ne 'ya'ya za mu daina. Yanzu da yawan mutane za ka samu they are not even ready for naming ceremony a gidajensu. Various homes ɗinsu za ga haihuwan ya ragu simply because of what? Me? Rikicin kuɗi. You cannot afford ka biya ma ɗanka kuɗin makaranta. You cannot afford haya. You understand? Saboda me? An ɗora ƙasan akan rikicin kuɗi. Amma su manyan how are they living? Comfortable, suna zaune cikin jin daɗi da annashuwarsu, ba wani abu da yake damun su. They are always happy with their family. Ka gane? So me ya kamata ni da kai mu? Ni da kai na sani cewa ba mu da ƙarfi,
Ni da kai na sani cewa ba mu da ilimi, ni da kai na sani cewa maybe ma ba mu da gida, ni da kai na sani cewa maybe wani kayan shi uku ne wani huɗu ne, ni da kai na sani cewa muna da matsaltsalu mabambanta, ni da kai na sani cewa ba ma iya cin abinci uku a rana, ni da kai na sani cewa akwai ƙannenmu da ba sa zuwa makaranta, ni da kai na sani cewa muna da matsaltsalu wanda a Najeriya sun fi ƙarfin shekara 20, 30. Maybe tun da ka girma ka tashi still kana cikin wannan matsala. So ni da kai ya kamata mu koyi zama da wancan matsalan da muka zo muka taso a ciki. Ya kamata mu saba da ita. Na sani ba a sabawa da wahala. Wallahi na sani. Amma yana da kyau mu samu zukatan mu juriya saboda mu gina rayuwar mu a gaba. In ba mu yi ƙoƙarin yin haka ba still za mu ƙara tsayawa ne a inda muka so mu bari. So me ya kamata? Sai ka kalli rikicin kuɗin. Sai ka ga so ya kamata gaskiya haka ne. Ko da na ɗauki abin da ba zai iya min maganin ƙishirwa ba. Ko da na yi kaza ba zai iya min kaza ba. So sai ka ci gaba da lallaɓawa kana motsawa. Ubangiji ta'ala da ya halicce ka ya san inda kake. Ka ci gaba da addu'a kuma ka ci gaba da haƙuri saboda Allah yana tare da mai haƙuri. Dan uwa, in ka ce ba za ka yi haƙuri ba, me za ka yi? Ba wani abu da ya fi haƙuri. Babu. Saboda rikicin kuɗin nan dai ba daina shi a kai ba. Waɗannan shugabannin da kake zaɓa a kan layi a baka taliya ko indomi saboda kai fannin su wawa ne, ba za su daina ɗaure ka ba. Sannan ɗan Najeriya ya yarda da ka mishi ƙarya. He believe in ka mai ƙarya dan ka duba space ɗin nan namu. Ka gaya mishi gaskiya he abandoned you. If you lie to him he believe you. Shi yasa suke zuwa su mana ƙarya kuma su tafi ba za mu ƙara ganin su ba. So what is the next target in life? Shine mu yi haƙuri. Should be patient. So ƴan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka. A cikin rikicin kuɗi akwai topic ɗin da yake tafiya akan gwamnan Kogi wanda ya murabus. Gwamnatin America ta dawo da kuɗin da ya biya ma 'ya'yan shi kuɗin makaranta daga asusun wannan jihar. Kuɗin da ya kama kimanin naira biliyan 1 da miliyan 500 da wani abu. So we have returned $6,760 paid by Yahaya Bello to EFCC American schools. Sun tabbatar da sun biya wannan kuɗin da Yahaya Bello ya biya ma 'ya'yan shi. American schools suka tabbatar da sun biya kuɗin suke sanarwa a EFCC. Sannan akwai wani topic akan rikicin kuɗi da yanayin yadda ake samun fluctuation na dala wanda Ubaidillah ya yi bayani a kai har ya kasance ya faɗa. Bari ku ji content in is real. First, there was a claim that $2 billion of our foreign reserve was used to reinforce the naira. Akwai tabbacin cewa an cire naira dala biliyan 2 daga foreign reserve kuɗin da Najeriya take ajiyewa kamar irin da ya kasance suna so su ƙarfafa ma naira gwiwa don kada dala ta murmushe ta. Then there is a claim the federal government borrowed 3.5 trillion naira from the CBN with and means in 6 months. Both claims were denied by the federal government. Only Senate and Reps Committee on Banking and Finance can clear the air, and they should. Akwai abubuwan da aka faɗa na magana an ciro $2 billion sannan sun ranto 3 trillion. 2 billion in ka ɗauki nan zai baka mene sun ranto almost 3 to 4 billion US dollar. So in kai converting din shi to Nigerian currency zai baka 3.8 trillion naira. But amma gwamnatin tarayya ta ƙaryata haka. To ya za a tabbatar sanatoci ne ya kamata su fito saboda ba zai yi a taɓa bashin babu su ba. So amma me rikici na kujeransu da rikici na kuɗi da daɗi ba zai bari su faɗi hakan ba. So the only thing kawai we need to be praying, that's all. Sannan abin ya tabbata kamar yadda kuka sani bayan rikicin kuɗin da yake tare da mai Binance, Joe Biden, SEC na America sun za su ɗaura mai Binance a prison har na tsawon shekara 3. Sannan an yi bandin TikTok ranar 24 ga watan nan da muka fita ko da muke ciki April. US President Biden officially signed bill to ban TikTok in USA. US President Joe Biden has officially signed a bill to ban the social media platform TikTok. Especially Biden has signed into law legislation that prohibits the use of the application if its owner, ByteDance, fails to sell the platform. Har in ya kasa siyar da platform ɗin to sun yi bandin ɗin shi a America. Rikicin kuɗi
saboda na yi program a kai na ce ba ɗansu ba ne. Har taken lecture na a wancan lokacin kusan shekara ɗaya zan tuna. Jani in jaka, jani in jaka, sannan na yi kuma saboda ba ɗansu ba ne. To, the low note of the Chinese text films must divest from the short form video app within the next year. The bill was passed by the Senate late Tuesday. It was in what was a wide margin, but according to the report, the creation was driven by concerns regarding ya kasance in the north of Chinese text films waɗannan wanda ya kasance na da wannan ɗan Chinese ne. Divest from a short form video ya ƙirƙiri wani platform wanda ya kasance ana ɗan sa bidiyoyi kaɗan-kaɗan within the next year akan shekaru da suka gabata wanda zai zo next year shekaran da zai zo. The bill was passed by the Senate late Tuesday. An yi passing ɗin bill ɗin a Senate and in what wide margin, but sai kasance kuma waɗanda suka zaɓa a yi banding ɗin TikTok ɗin sun fi yawa. To report the creation was driven by concern regarding saboda su tabbatar da cewa sun yi regarding sun girmama waɗanda suka yi ƙoƙarin gane hakan. So regarding Chinese access to Americans data and surveillance worries, sai suka tabbatar da cewa wannan abin da aka yi na TikTok akwai coach ɗin da yake amfani da shi wanda yake canzawa tun a wancan lokacin na faɗa muku yana kaman matsayin abu ne wanda yake leƙen asirin America wanda kuma Chinasawa suna da buƙatar haka. So hakan ne zai sa kawai su dakatar da wannan bidding, su dakatar da TikTok ɗin. Bidding saying TikTok over the last several years there is no denying the meteoric rise in popularity of the social media platform TikTok, allowing users to create, view, and engage with short forms videos contents. It becomes widely used by predominantly youngest audience. Ya kasance kuma abu ne wanda matasa suke tukuru a kai wanda a hakan yana so ya haifar da rashin tarbiyya a yanda suka faɗa. So yes, concern regarding Chinese control of the application has driven access from policy makers. Hakan ne ya janyo suna tabbatar da cewa wanda yake controlling wannan platform ɗin Chinese ne. CZ menene Chinese ne, so ba za su yarda a ce ana controlling ɗin irin wannan abun from the Chinese. But now US President Biden has officially signed the bill that will be ban TikTok. Ya riga ya yi signing bill ɗin za a yi banning TikTok a ina a America ba ɗansu ba ne. Yaron yana shekara 32. Abin da ya worthin a wannan lokacin da fitowar TikTok bai wuce shekara 6 ba yanzu ko 7. Ya yi worthin almost 20 something billion US dollar. So kuma duk da haka yana biyan su taxi, taxpayer payment and other things haka. But amma saboda rikicin mai kuɗi ba ɗansu ba ne. You understand? Ba a cikinsu yake ba. So you never believe in them. In ya kasance kai ba a tattare da su kake ba, ba za su yarda su taimaka maka wajen building wani abu ba. Har sai ya kasance ka yarda cewa kai nasu ne. Duk biyayyar da za su musu za ka musu ba sa kallon ka, za su yi taking drastically action a kanka ne saboda ka gane cewa suna da doka a kai. Abin da zai ƙara baka mamaki ko coin ne in ya kasance ba nasu ba ne, ka lura da kyau ko coin in ya kasance ba nasu ba ne, za ka ga ya tsaya kamar danƙo ya ƙi motsi. Yanzu ka duba Ice Network, ka duba yadda mutane suka samu kuɗi a kai. You understand? So ka kalli irin su Abai, ba ma nan zan kai ka ba, ka kalli OKX. OKX is an exchange da suka creating saboda mene su boosting ɗin ta ya kasance is a Web3 exchange. Duk wani coin yanzu za ka ga ina ake listing ɗin shi a OKX saboda nasu ne. You understand? Saboda mene nasu ne. So amma kuma me sai ka kalli tokens ɗin da ake creating a OKX. Shekaran OKX na yaushe kai claiming Remitano. Nawa OKX token yake yanzu almost 50 something dollar. Nawa Remitano yake na biya nan har yanzu bai wuce 400, 450, 350 duk bai wuce wannan range ɗin shekara nawa. Rikicin kuɗi. So ƴan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka. Na yi ma mutane bayani a game da Pi Network. Kuma cikin hukuncin Allah Pi Network abu ne wanda ya kasance ba abin da zan ce wa mutanen ƙasar Hausa sai dai san barka.
don ma mutanenmu suna denying to believe us har yanzu, but amma me, congratulations, masha Allah. Abin da nake so mutane su faɗa su gane, akwai wani bawan Allah da ya min magana ɗazun ya yi defining ɗin wani abu na AI tokens, sannan ya yi Bitcoin, sannan ya yi Co. AI tokens ya yi reference ɗin shi as a sand of abbreviations ne da aka yi creating, kada a ce Pi network ne, sai aka ce AI tokens, sai aka ce B yana matsayin Bitcoins, sai aka ce C yana matsayin CoDAO, saboda mene, nasu ne. Ka kalli potentials ɗin waɗannan coins ɗin guda biyu uku, ya ce a nan ne za ka fara fahimtar wani abu, saboda world order da suke so su created on a basis da za su sa wanda yake shi jagorantar abin yana ta gina abubuwa, shine gina hotels, shine gina motoci waɗanda ba za su yi amfani da electricity ba, shine ya kasance wanda zai sa Neuralink a ƙwaƙwalwarka, shine wanda yake da SpaceX, shine wanda yake da waya gatanan Tesla, you understand? Kuma har yanzu yana ta creating waɗannan muggan wayoyin amma ya ƙi kawo shi kasuwa. To me yake jira? Umarni? Sai aka ce min an ga just of recent wai Elon Musk ya kawo ma Tinubu ziyara. So what do you expect? Ya zo magana zai sai fili a Najeriya ne, ko ya zo magana zai siya? Ba za ka taɓa ganin any person da ya kasance is relatively to Pi network a wata ƙasa ba, sai dai a tura wakili a kulle ƙofa, kuma har gobe ba za a fito a gaya wa mutanen Najeriya me suka tattauna ba. Maybe za a iya cewa yana so ya basing wani abu, ko zai yi planning wani abu, ko ya kasance zai yi wani abu a wannan ƙasa. Abin da za ka kalla, akwai kamfanoni wanda ya kasance an gina su a ƙashin bayan Pi network kuma they are pioneers. Akwai wani kamfani a China, capital investment ɗin kamfanin kawai ya haura $100 billion, but kamfanin ba abin da suke yi da staff ɗin kamfanin sai mining Pi network. You understand? So akwai kamfanoni nan Pi network nawa aka kashe kafin a ce za a fara initiating ɗin shi. Har yanzu ba a fitar da app ɗin shi ba ne, saboda yana cikin brainstorm ne, but amma you can did it outside. What do you think aka kashe me? Almost 40 something billion US dollar. You understand? So abinda za ka kalla, dan uwa, ya kamata ka fahimci cewa ana gina wani abu a sirri wanda ya kamata kai ka sani. So in baka sani ba ne ake ƙoƙarin a sanar da kai. Bayan an sanar da kai, what is the next option ne ka yarda kuma ka yi haƙuri. Ka fahimta? Shi ne ka yarda kuma ka yi haƙuri. So amma menene ya faru on the land na tafiyar waɗannan abubuwa? Sai aka ce the decision by Chinese to shift away from the US dollar and embrace Pi network. Sun riga sun yanke hukunci, Chinasawa za su shifting dollar su embracing Pi network. Me yasa? Cryptocurrency of daily transaction is not an insulated event but part of the border trade. Duk kuɗin da ya kasance za a yi amfani da shi da zai tsallaka ƙasa da ƙasa, a'a ba abu bane wanda aka killace shi, no, an buɗe shi ne saboda mutanen duniya su mu'amalance shi. Towards diversification and the dollarization to BRICS bloc. Diversifications. Kalmar diversification abinda za a iya raba shi daki-daki. Kamar misalin da na muku, wani bawan Allah ya ce wani Abubakar ya aka yi kake forwarding GCV? Na ce ina yi ma Pi adalci ne. Ya ce adalci kuma? Na ce ƙwarai, ina ga na faɗa a voice ɗina. Nake ce me, ai formulan shi kenan, but amma a formulan shi ɗin za ka iya raba shi gida-gida. Kai, saboda tsabaragen ɗaukar lissafi na formula da aka yi amfani da shi na Pi network, za ka iya cire naira 70 in ya fito a GCV, kuma yana da unit ɗin shi. Wallahi. Sannan duk ƙasar da ka je zai play role irin na wannan ƙasan da darajar kuɗin ƙasarsu, kuma a buga shi ya fita. In ka je China zai shiga cikin yuan ya buga shi, shi yasa ya samu wannan versatility ɗin with the actual of neutral aspect of money. In ya zo Najeriya zai play naira still with the calculation of the naira according to what? To the ratio. So dan uwa, kar kai wasa, ka riƙe kayanka. What are the blocks consistence of Brazil, Russia, India, China, and South Africa has also actively exploring alternative currency. Har yanzu sun zauna tukuru suna tunanin wani irin kuɗi ne za su fitar da shi.
amma yaushe za a gina akan wani blockchain, ya za a iya samu wannan quality event. Me ya kamata su yi? Kawai su yi amfani da cryptocurrency da ya kasance yana da wannan ƙafa da wings ɗin na cross border payment with value and is not dollar. So shi yasa Pi baya ɗaukan kuɗin wata ƙasa, baya ɗauka. Shi kawai duk ƙasar da ya je ɗan can ne. And South Africa has also been actively exploring alternative currency financial system as part of its effort to reduce dependence on the dollar. Hakan ne zai sa kawai su cire kansu akan matsalan dalan nan, saboda ya riga ya hana mutane sukuni, ya hana mutane su mu'amalanci kuɗi, saboda yana da rikici a ciki, an wanke musu ƙwaƙwalwa kafin su ankara. Duk yanzu ne suka fara tunani, to kafin su zo su yi wannan tunanin, tuntuni America tana ta ƙera ya za a yi ta ƙara miƙa wani kuɗi a duniya a karɓa kafin mutane su ankara. Me mutane na ƙasashe suka karɓa yanzu kafin a ankara? Pi network. So, BRICS countries have long expressed concern over the dominance of the US dollars. Ya kasance ƙasashen BRICS da suka haɗaka, ƙasashe sun daɗe suna cikin wani matsi da yanayi na yanda dala ya kasance ya yi dominating lungu da saƙo na kuɗi a duniya, sai ya jefa musu rikici a ciki. You understand? Shi yake cin mu a Najeriya, muka rasa yanda za mu yi. Ka duba ga yanda aka ciro wani kuɗi a foreign reserve aka taimaka ma naira still. So ka duba ka ga yanda suka ɗimauce a kan economics ɗin. Yanzu dalar nawa take tashi? Sauka take yi. Shi yasa in ka je za ka siya coins yanzu, in ka ce za ka bari wai dalar ta sauka, coins ɗin zai iya tashi. In ka ce za ka bari coins ɗin ya sauka, dalar za ta iya ƙarawa. So ana amfani da very moment ɗin da aka gani kawai a siya a wuce gurin, saboda rikicin zai iya shafan ka kan daƙiƙa kaɗan. So me ya kamata ka yi? Sai ka yi amfani da moment ɗinka. Kamar mutanen da ya kasance suna trading na kuni, kawai shawara zan ba jama'a 'yan uwana Sidarians Pioneers. Yana da rikici. Ka killace kuɗinka, ko da za ka shiga, ka shiga da ƙanana. You understand? Saboda in suka tashi manipulating ɗin kasuwan, za ka iya kuka a bayi. Ina rantse ma da Allah. Yanda kake ganin duk abin da za ka yanzu ana ta building airdrop a kan ko blockchain and other memes coins ɗin nan. Za ga suna baka riba, no, me suke karɓa a wajenka ko haka ne? To kana so ko dawo, to ka bar shi ya dawo ya tsaya da ƙafafun shi. So ka yi ƙoƙari ka riƙe shi. Kar ba a ce kar ka yi trading ba fa, ban ce kar ka yi ba fa. Amma ka yi baccin zomo ɗan uwana, kuma ka kalli gabanka. That is the only advice I will give you. Apart from this, ba abin da zan gaya ma. Kuma ka yi avoiding any links ko any apps da za a ce ma is from them. Ka yi avoiding. So, in global trade and finance, viewing it as a source of economic volatility, yanayin kuɗin dala da ya shiga cikin gurare lungu da saƙo yana nema ya lalata tattalin arziki na ƙasashe, wanda ya kasance ba su da kwanciyar hankali ko sukuni akan haka, saboda ya yi dominating komai. Dukkan harkan kasuwancin da za a yi, za a ce maka me dala. Shi ne ya samu damar da zai ba su economic vulnerability, ta inda za su rashin samun natsuwa akan gefen tattalin arziki. Ya kake fama da dala a Najeriya? Ghana ya take fama? South Africa ya take fama? Can ya suke fama? Su me suke da buƙata su yi? And geographical influence sai kasance kuma ya shiga yankuna mabambanta, kuma ya yi ƙarfi, shine influence. As such, they have been exploring various initiatives to promote use of alternative currencies to establish greater financial sovereignty. Sun yi hakan ne saboda suna ta tunanin wane irin kuɗi za su ƙirƙira wanda zai zo da ƙarfin da zai dakatar da wannan rashin adalci da imani da ake yi. Duk da cewa suna da buƙatar su samu kuɗi maɗaukakin da ya fi haka, yanda za a samu financial sovereignty, wanda mutane za su mu'amalance shi cikin annashuwa da jin daɗi, kuma babu damuwa. The adoption of Pi network cryptocurrency by business and shops in China have just started, and people are earnestly to collect, to exchange their goods and services by using Pi payment and cryptocurrency.